wani ya magana cikin haɗin kai da maganar goyon baya. Gaskiya ne, goyon baya baya samuwa sai kai ya haɗu. Haka ne? Babu yadda na yi jama'a su yarda da ku, su bayan ku idan sun kuna cin uban junan ku da ku. Idan kuna harguwa da hanki da hayaniya, to jama'a ba su samu ƙarfin gwiwa a tattare da jagorancin ku ko shugabancin ku. Mun tunanin wannan, saboda haka in an haɗa kai aka yi abin da ya dace aka tafi duk wani wurin ki daya, to wallahi aka ce sky is our limit. Saboda haka ina ganin wannan dalilai dai ba zan tsawaita ba, a takaice kaɗan ne za mu ci gaba da hidima da saduwa na magaru da yawa, kuma lokaci bayan lokaci ko na ba tare da yawa ba za mu rinka saduwa kaɗan ana tattaunawa, ana ba da shawara juna, ana duba matsalolin da suke gaba a ga yadda za a yi maganin su da duk wani abin da zai kawo tafiyar nan ci gaba. Saboda haka honorable ina maka congratulation a wannan dama da ka ɗauko, kuma da wannan ɗawainiya da ka ɗauko. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Harka ce wanda ba ta da sauƙi, a yi ba a ganta kamar da sauƙi, wallahi babu sauƙi. Harka ce na hidima da jama'a, harka ce na ɗawainiya, harka ce na kashe dukiya, harka ne wani zai zo kalli da ke wanda ma ka shar. Ka yi haƙuri, ba ka ci ba, ba ka gani ba. Saboda haka da irin waɗannan yanayi ne da wannan yabuwa za a kai da nasara insha Allah, kuma a tafi da kudiri mai kyau da gaskiya da amana, ba ƙarya ba yaudara ba cin mutunci, babu wulaƙanta ɗan adam. Allah ya karama bani adam, kar ka wulaƙanta shi, kar ka tozarta ɗan adam. Allah ya karama bani adam, ka tozarta bawan Allah, Allah zai yi fushi da kai, ko za ka iya samun matsala cikin rayuwar ka. Saboda haka dukkan ku mun san hukunci. Na farko DG ya haɗa ni da Sani Malam ido da ido mun ga juna. Motan kara ya dauke fa. Motan kara yake a gaji wani kulkomi ne, Allah ya saka muku da alheri. Wuri da za a karama shi Malam Mustapha injiniya. So na zanu zuwa na nan har Allah ya haɗa da wani bawan Allah. Na kuma nemi za su gani da shi da Mustapha da shi a amininsa. Akwai mun kwamshi da kaji a liban da taka. Na tabbatar da rawa da zai taka. Shi ya ku sarki liban da taku. A bance yaro na fata ke da sarki. Lokacin na fatuwa zabe a bauchi lokal gamman mun yaki tare da shi kala-kala. So Allah so ya da zabi musu magana da ita siyasa, kuma yana da hanyar da zai iya tuntuba ya nemi alfarma in Allah so ya yarda. So sai na samu mutala a cikin liman ka tamu ya ba mu lokaci, in Allah so ya da zai fara wa Malam Hamza sai mu samu lokacin mu gan shi ya so shi mu san ta ya zai yi tsaye ya zai taimaka in Allah so ya yarda. Mai girma dishi a gaskiya ina yi maka matukar murna da samun wannan matsayi da Allah ya baka. Na san mamu sosai kuwa, kuma halin jiga dokajin Bauchi ya yi zaki. Akwai mutum biyu da suke jikinsa, da Mahmud Kari da shi Sani Malam. Har da Allah wannan mutum biyu mutane masu abu da Hausa suke cewa masu capacity. So idan Allah ya sa da suna tare da mu, bayan sa na zauna tsam ne tunani ina zan bi, na ga ko babu inda zan bi illa bi tafiyan harin jinga. Bisa ga wani abu na yi har matsayin darakta, amma da Allah ya kawo ƙarshen lokaci na ritaya. So wani watashe da ya wuce Allah sa da ma cikin tafiyan mai girma dokacin Bauchi, kuma Allah sa da na sa na fasa Mahmud. So na ga gare ka kara hakunan da saka da shi, ka kara jurewa da juriya da kai da sana.